dole ci duba. What? Wannan waya cikin nan gurin. Switch. Kai. Kan gudu. What? Mal, dan Allah dan annabi kai hakuri. Dan Allah dan annabi kai hakuri. Wato ku ƴan iska a gari. Dan Allah dan annabi ban san kai aljini bane hine da nan da yasa. Ku ne ƴan iskan Dan gari ko? Allah dan annabi kai hakuri. Mu ne maganin. Dan Allah dan annabi malam kai hakuri. Mu ne Dan maganin. Allah dan annabi malam kai hakuri. Dan Allah dan annabi malam kai hakuri. Malam Mu kai ne hakuri. maganin. Mu ne maganin. Arewa Comedians da naman